A taron manema labaran da ya kira ministan shari'a na ƙasar Nijar Malam Aliyu Dauda ya fara ne da bayyana cewa matakin sakin mutanen ya shafi rukunin mutane guda uku. Rukuni na farko na sojoji guda 4 waɗanda ya ce tuni aka kammala shari'arsu har aka yanke musu hukunci. Waɗanda ya ce su kam shugaban ƙasa ne ya yi musu afuwa na sauran wa'adin zaman wakafi da ya kamata su yi a nan gaba, kuma doka ce ta halitta masa yin hakan. Rukuni na biyu a cewar ministan ya shafi mutanen da shari'ar su bata kare ba ko kuma suka ɗaukaka ƙara, amma kuma kamar yadda doka ta ba da dama aka sallame su, sai dai za a ci gaba da shari'ar tasu a nan gaba. Idan da ƙarshe kotu ta tabbatar da laifin da ake zargin su da aikatawa ta yanke musu kuma hukuncin zaman kaso, a wannan lokaci shugaban ƙasa zai iya amfani da 'yancin da doka ta bashi domin yi masa afuwa. Rukuni na uku wanda ya shafi akasarin 'yan siyasa mambobin hamɓararriyar gwamnati su kuma a cewar ministan ba a fara shari'ar tasu ba, sai dai ana tsare da su ne a matakin wucin gadi, wanda kuma doka ta baiwa alƙalin da ke tsare da su ba su damar komawa a cikin iyalinsu kafin shari'a ta neme su. Kuma malama Falmata Taya ta kungiyar 'yan Swasande na ganin masu gunaguni akan wannan lamari suna neman ta da fitila ne kawai a ƙasar ta Nijar. Dan Allah dan Annabi mu yi aiki da kwakwalwarmu kan mu yi aiki da zuciya. Shugaba Tani ya zo da shirin azamna lahiya, mutane suna nan su Allah tilas a tara rikici. Menene da tsegumi da kwarmoto an saki mutane ko an kama waɗansu ba a kama waɗansu. Shugaba Tani ya haɗe shi. Wai ba dan ya ce a yahe bane ba a yin shari'a, ya ce a yahe saboda mu musulmi ne amma shari'a za ta yi aikin su. Masana ilimin shari'a dai na cewa ko da ƙarshe kotu ta kama waɗannan 'yan siyasa da laifi tare da yanke musu hukuncin zaman wakafi, su ma shugaban ƙasa na da hurumin yi musu afuwa a ƙarƙashin shirin nasa na neman haɗa kan 'yan ƙasa. Kuma Alhaji Dudu Rahama ɗan siyasa a Nijar cewa ya yi bai ga abin damuwa ba a cikin wannan lamari, domin matakin sakin talala a Nijar ba bakon abu ne ba a tsarin shari'ar ƙasar. Duk ɗan siyasan ƙasar nan suna cikin wannan liberté provisoire ɗin kason talala, wanda a kowane lokaci kotu tana iya neman ka ta saurare ka. Shi yasa idan aka sake ka ɗan galibi mutane sukan yi shiru ba sa cewa komi har lokacin ya wuce, tunda yana da adadi, yana lokacin da zai wuce. Abin da dama muke fata shine a sako bayin Allah zo cikin iyalansu tare da 'yanci. Sauran zance kuma ita dama shari'a ai sabanin hankali ne. Shi ma dai Metin Larwana Abdurrahman wani lauya kana dan fafutuka a Nijar ya ce sakin talala da aka yi wa mutanen ba matsala ba ce, illa dai kawai gwamnati ta ɗauki matakin tabbatar da ganin ba su gudu daga cikin ƙasar ba. Ina sa tsammanin an gaya musu shi kamin a sake su na cewa da ba za su ta ko ina ba, kuma koma wani wuri za su ta ya kamata su tambayi izini a ba su kamin su tafi. Kuma muna sa tsammanin shi gwamnati zai ɗauki matakin da su wannan mutanen da aka ba kason talala ba za su gudu ba. Koma dai me ake ciki yanzu haka, dangi 'yan uwa da amanan arzikin mutanen da aka saki na ci gaba da yin tururuwa zuwa gidajensu domin yi musu barka. Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin matakin ci gaba da tsare hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazum da mai ɗakinsa da kuma na hannun damansa Malam Hamma Adamu da ma Malam Musa Cangari na ƙungiyar Alternative na rage armashin shirin shugaba Cani na sanya fagen siyasar ƙasar da ma haɗa kan 'yan ƙasa. Gazali Abdi Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar. A farkon wannan mako ne dai wato bayan dawowa daga hutun tsakiyar kakar wasanni ta bana aka buga wasannin mako na 16. Kuma duk da kashin da ta sha a gaban AS Police da ci 2 da nema kungiyar ASJNN ce ke ci gaba da kasancewa a saman teburin gasar ta Super League da maki 35. Kuma Malam Suleiman Tsalha wani ɗan jarida mai sharhi kan gasar ta Super League ta ƙasar Nijar ya ce har yanzu kulabluwa masu kuɗi na jami'an tsaro na ƙasar Nijar ne ke ci gaba da jan zaransu a gasar. Wanda suke kullum a zo a gani su ne Guard National da su Gendarmerie da su ISFAN da su Nijelek da su Duwan, har yanzu su ne saman tebur. To ana gani dai ko ita Jangon Samaradi tana nan koma baya kwarai da ita Jeunesse Sportif na Tawa. Bana muna da club 16. To kun gani Isha Maradi ba a hankali ba, tim ta guda biyu duka Jangwarzo da Wambai duka sabka za su yi. Sai dai kafin dawowa daga hutun kungiyoyin na Super League na kasar Nijar sun yi amfani da wannan dama domin yin cinikin 'yan wasa a tsakaninsu, inda a nan ma manyan kungiyoyi ne masu kuɗi suka yi nasarar cefa ne kwararrun 'yan wasa daga ƙananan kungiyoyi a cewar Malam Suleiman Tsalha. Wanda suka yi saye dai akwai Gendarmerie, akwai Police, akwai Guard National ita ma ta saye, amma su wa'annan gaskiya suna sayan ƙwararrun Gendarmerie wanda ya ƙure wajen sa maki na
espoir ta da magaram gendarmerie ta sai shi ta mai doshi nan ga nyamai. Akwai yan balo da gar national coach din bai nan ga aiki da su police sun sai su. Akwai wani dan balo shi ma daga liberté ya tashi a koma police. Sai dai duk da rawar da suke takawa a gasar ta Super League, manyan kungiyoyin ƙwallon kafa na ƙasar ta Nijar da ke wakiltar ƙasar a wasannin Afirka ba su kai labari ba a bana, a cewar Malam Abdulrazak Rafa, shugaban magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Nijar ta MENA. Akwai Asgard wakilcin ya bisa kamar Champions League ta Afirka, yan Algeria suka yi da su. Ba su kai labari ba. Club na biyu shine Isfan na Sojawa, shine yayi kamar Cup Cup, don shi ya buga da yan Togo suka ce su ma suka yi da su. Tun wasan na farko ne aka yi da su. Yanzu dai Asgard wanda suka yi Champions League da su da Isfan da akwai Gendarmerie, akwai Ice Police, to su ne ke gaba. Za a gani insha Allah nan zuwa ta uku zai kare an san wani za su wakilci Nijar a wasan Afirka. A shekara ta 2017 ne dai hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Nijar ta Fenifut ta kaddamar da Super League ɗin ƙasar ta Nijar da nufin bunƙasa ƙwallon kafa a cikin gida a ƙasar. Kuma Malam Suleiman Muhammad, ɗaya daga cikin shugabannin hukumar ta Fenifut, ya ce ya zuwa yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabuli. Super League mu tana ba mu yara 'yan kallon da suke sa mu yi qualify shan. Shan ko ita ce ke sa a gane in competition kika ta gida in tana da dama ko ba ta yi. Kenan mu bisa sabga 8 mun je 5 cikin su 4 nan da mun ka ta yi mun taba zuwa quart de final so guda mun taba zuwa demi final kuma so guda. Kenan sai in ce muku Super League mu an ci nasara. Kawo yanzu dai akwai 'yan Nijar kimanin 50 da suka yi nasara fita waje suna buga leda a kungiyoyin kasashen Afirka da na Larabawa da ma na Turai. Kuma ko da shike cewa an cire Nijar din daga neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka ta tafi. Tana da lakwanta a neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ta tafi, inda yanzu haka take ta biyu bayan ƙasar Morocco a cikin rukunin A wanda ya kumshi ƙasashen Morocco, Tanzania, Zambia, Eritrea da kuma Congo. Gazali Abdi Tasawa, DW Hausa